Assalamu alaikum. Tsakanin jiya zuwa yau na samu ƙorafi da yawa na mata masu son su daina hantaran 'ya'yansu. Wasu suna ganin abin da nike nufi a ƙyale 'ya'ya su zama sakakaka ba tare da tarbiyya ba. To lala ba haka nake nufi ba. Abin da nike nufi a yayin da 'ya'yanku za su yi kuskure a waje ko a gaban abokansu ko a gaban wasu mutane, kamata ya yi ko za ku yi musu faɗan a yi shi cikin darajawa. Ba wai a fara calling names ba. Kai ka cika kaza, kai me yasa kake kaza? Fas, fas kana yi ana taya ka. Wannan ba shi ne tarbiyya ba. Hakan zai sa 'ya'yan su abubuwan da na lissafo jiya, wato su rasa self esteem ɗinsu, su rasa self respect ɗinsu, sannan su dabure su fara ɗaukan kowane trash a matsayin is normal, sannan su fara lalaban soyayya. But a yayin da kuke girmama su a lokacin da kuke hukunta su, ba a ce ka ku hukunta ɗanka ba, amma ka yi shi cikin soyayya, ka yi shi cikin tausayi, ka yi shi cikin jin ƙai. Sannan idan aka tashi ba a lokaci ɗaya za ka iya bari ba, kaɗan kaɗan ne, ta hanyar danna zuciyanka. A yayin da ka taso za ka yi hukuncin sai ka tuna su ɗin mutane ne, su ɗin yara ne, kai ma mutum ne, kai babba ne da ake buƙatan jin ƙai, ake buƙatan tausayawa daga gare ka. Yana da wahala sannan yana da sauƙi idan mutum ya jajirce. Babu perfection a tarbiyya. A hankali ake gyarawa. Sannan idan aka yi kuskure ana koyo ne, we learn from our mistakes, sai mu gyara. Assalamu alaikum. Sunana Safiya Jibril Abubakar. Kada ku manta, dukkanku masu reno ne.